ina ganin komai duk abin da yake faruwa ina kallo. To akwai abin da ya faru ne ko kuna da damuwa da ita ne bata saka ka ba? Ba ni da wata damuwa da ita, babu wata matsala daga ita har mutanen ta ban da matsala da kowa, ita ma ba ta da matsala da ni. Abu ne kawai ya faru bisa tsautsayi. Ni a nawa tunanin fa. A bisa tsautsayi. Sannan kuma a nasu bayanin da zaka ji sun yi suna da tsari na cewa za su yi wannan version din da waɗannan hotunan in sun gama maybe wani season din ko wani jarumin in yazo za a interview da shi za a cire wannan hotunan za a saka na wasu saboda artist din suna da yawa. Wannan shine abin da suka ce ya faru. To amma kuskuren kawai anan ko in ci ba kuskure bane, ra'ayinta ne kamar yadda ake faɗa, gaskiya ne ra'ayinta ne. In ta ce ba ta sa hoton kowa ba mai ce mata da dole sai kin sa. In ta ce za ta sa hoton wani da wani, ra'ayinta ne. Ai ba masu kallo ne suke magana ba, so kaga tana da ra'ayinta, su ma yan kallo suna da ra'ayinsu. Idan ta ce ga ra'ayinta ne yan kallo za su yi decide okay to tun da ra'ayinki ne mu kuma bai mana ba, bari mu hakura da ki. In ta tsaya ra'ayinta su ma suna da nasu ra'ayin. So amma idan aka ce bisa kuskure ne, ba niyya aka yi dan a ci mutunci na ba ko a kaskantar da ni ko wani abu, ba abin ta da jijiyan wuya ba ne. Kawai abin da ni na ji daɗi shine kishin da masoyana suka nuna. Kishin da masoyana suka nuna shine abin da ya min daɗi, ba wai dan irin abubuwan da ake faɗa mata ba. Saboda ban rabona da ganin irin wannan, ko in ce ma ni ban taɓa ganin ma a media dai irin wannan soyayyan tun da nake a masana'antar nan ba. Saboda ni ma farkawa ne kawai naga duniya ta hargitse saboda wannan abin. So abin ya bani, yayi min daɗi, na ji daɗi, an ƙara min ƙarfin gwiwan cewa in ci gaba da abin da nake, wanda ni already har na fara tattara kayana. I'm serious, wallahi lazim na fara tattara kayana. Saboda abin da yasa nake zuwa dole dai har yanzu duk wanda yake magana na ƙara mai mata ga an ce Ali Nuhu sai an ce Adamu. To idan ka tattara kayanka to ba shi bane matsalan. Ba shi bane matsalan. Dan an ce Ali Nuhu ce Adamu, shi Adamun fa mutum ne ko? Na'am. Yana da zuciya, yana da lafiya, yana da hankali da komai. Shi din iya kiran nan da ake kawai abin da yake gani kenan, wani hali yake ciki ba wanda ya sani. Ni kadai na san halin da nake ciki, kuma shekara da shekaru na yi iya bakin kokari na wajen ganin na fahimtar da mutane halin da nake ciki a cikin masana'antar Kannywood, da irin matsalolin da nake ciki, da irin kiyayyen da ake yi min, da irin cin mutunci da zagi a bayyana. Kowa ba sai na ba ƙarya zan ba maballanta na mutane su ba gaskiya bane, a bayyana ga sunan kawai. In ka je ko yanzu ka je kai sacin za ka yi ganin mutanen da suka kira sunana da uwata suka zage ni, waɗanda suka kaskantar da ni, suka mai da ni ba kowa ba, da maza da mata, da waɗanda na raina da waɗanda kuma ba ni na raina ba, amma muna cikin wannan ɗaya, dukkansu kowanne za ka gani a media. A duk lokacin da na yi yunkurin nuna damuwata za a ce ba shi da haƙuri, shi ka ce shi kadai ne star, kullum maganan makiya kaza da kaza, saboda su suna gefe ba su san kuma ba, gani suke kawai kirkira nake yi. So ka san abin da ake kira depression ko? Damar da za ta dukusar da mutum. Yawwa, to ina tsammanin daga kariya ta zuwa yau na yi depression ya kai so 50. Kaga ko zai wahala a ce ka yi depression 1, 2, 3, 4 zuwa 5 ba kai committing suicide ba. Ni ma ka san abin da ya taimake ni? Ni musulmi ne. Na yi tawakkali da cewa duk halin da kake ciki Allah yana kallo kuma yana sane da kai, wata rana zai fitar da kai. To wannan lokacin ni kamar cire na aka yi daga cikin duk waɗannan matsalolin, kawai aka tsame ni, na koma gefe, na ji ni sakaiwa, saboda dan kallo ya gane cewa Adamu baya cikin kwanciyar hankali a cikin wannan masana'antar. An takura shi, an cuce shi, an zage shi, an mai da shi ba kowa ba, an yi kaza. Yanzu dan kallo ya nuna min cewa ni wani ne. Ka fahimta? So wannan duk a wannan matsalar da ta faru
na riga na san matsalar inda matsalar ta taso ba ta yi girman da wannan za a yi ta wannan hayaniya ba. To amma kawai Allah ne kawai ya kawo abin da ne kuka ne shekara 1 da shekara 10 zuwa yanzu. Allah dai har hada su ya sa mutane suke yin biki na cire ni a cikin damuwa da nake ciki. Kuma sun cire ni. Dukka da wanda ke kallon mu da wanda ya yi magana da wanda bai yi magana ba ma ina so in sani ce kun taimake ni saboda kun fitar da ni daga cikin wani yanayi na damuwa da kuma tunanin cewa zan bar harkar nan. Saboda na yi yunkurin barin harkar nan ba ɗaya ba ba biyu ba ba uku ba hudu ba 10 ba. Amma duk lokacin da na yi yunkuri kawai sai in ga to ai babu wata kofa da zan buɗe in fita in rufe ta kuma mutane in fito gari su a ce ai ɗaukakan mata ta ko gane shi ba ai. Shine babban matsala ta. To idan na ce na daina na fito kuma za a ci gaba da cewa ga Adam Zango zo mu dauki hoto Adam Zango ya kaza da kaza ya zaka daina fim za a yi ta yin wannan abin still zan ci gaba da shiga cikin damuwa sai na ga to babu amfanin in fita din amfanin baɗi bare babu amfani. Abinda mutane suke magana kamar wannan cece kucin da ya taso a iya cewa ko da ma abin da ake so kenan ka kai matsayin da cewa ba sai ka kare kanka ba idan ka yi shiru ba sai ka nuna cewa an maka laifi ba da yadda Allah za a kawo lokacin da mutane za su kare kai a iya cewa lokacin yayi mana dama can Allah ya banni da kaina ne saboda a kowane lokaci aka ci mutunci na babu wanda yake iya fitowa a cikin masana'antan daga wanda suke tare da ni da wanda ba sa tare da ni da wanda nake abota da su da wanda suka more ni da wanda muke morar juna ba wanda zai iya fitowa ya ce abin da ake faɗa akan wane ba haka yake ba kuma shi ya san cewa ba hakan bane ka fahimta sai Allah ya kawo yanzu dan kallon da yake siyan fim din mu ya kalla ya danna ya latsa ya kalla shi yake kare ni kuma baya tare da ni wannan abun kunya ne waɗanda nake tare da su na shekara da su na girma a gaban su ba za su iya shaida ta ba bayan sun san wane ne amma waɗanda ba su san ba labarai na kawai suke ji a duniya suke ganin abubuwan da suke faruwa yau su suke kare ni kuma har suka gane cewa ina cikin wani yanayi mara kyau na kunci an takura ni ba na iya yin wani abu mai kyau in waka ce ma kawai na yi ta yanzu ba na tunanin bari in kai ta platform kaza a saki kawai sakin ta nake yi idan fim na yi na fara yi da yan kuɗaɗe na da komai amma idan na kai wani guri kawai in na shiga wata damuwa kawai sai in ji komai ya fita a raina kawai zan jingina ko ma menene zan jingine shi shine wannan abin da nake ce maka depression ka fahimta to sai yanzu yan kallo suka gano cewa wannan bawan Allah ga halin da yake ciki ga halin da yake ciki kuma suka nuna kishin sa a kaina kuma suka taimake ni da voicing din abubuwan da suke cikin zuciyata tunda waɗanda nake cikin su ba za su iya fitowa su kare ni ba saboda suna tsoro na farko wasu mata suna tsoron in suka yabe ni za a daina saka su a fim haka zalika wasu mazan in suka faɗi alkhairin Adamu ko suka yabe shi ko suka yi kishin shi za a daina ba su aiki suna da gaskiya abinci suke nema saboda wanda ba shi da ƙarfi idan ya kasa fitowa ya yi wani abu a kaina ba zan ga laifin shi ba amma yana da bambanci da wanda yake da ƙarfi kuma yake da ikon da zai iya fitowa ya voicing din abin da yake ganin cewa ba daidai bane tunda ba ca ne a goyi bayana ba na yi rashin gaskiya akan gaskiya nake buƙatar in an ci mutunci na an zage ni an raina ni manyan da ke cikin masana'antar da suka sani su fito su kare min mutunci na saboda sanin kansu ne tunda na shigo ina son a samu mutum ɗaya ko lokaci ina faɗa wannan da zai fito wanda ya girme ni ko wanda na riga shi zuwa ma amma babban mutum ne mutum da ya fito ya ce ga wata rana da Adam Zango ya ci mai mutunci ko ya mai rashin kunya ko ya wani abu mara kyau ballantana a ce ai ni ba ni da kunya ne yasa shi ni ma ake bari na da kaina no babu ba su iyawa har a cikin manyan artist din akwai waɗanda suke da tsoron su faɗa abu a kaina wallahi alkhairi na duk wanda kaga ya iya fitowa media ya faɗa alkhairi na kai gaskiya jan wuya ne